muna a Nijar a keɓance akwai mu da matsaloli waɗanda a tattaunawar da muka yi a can baya kuka taɓo su na irin makircin da ƙasashe makwabta su Najeriya da Benin su kai mana, duk da cewa kamar yadda kuka ce mu in sun ka shiga matsala sai mu sheƙa mu tallafa musu, amma mu koma bayan haka mu kuma idan su abin su zo su taimaka muna sai da su ake kulla makirci a zo a cuta muna. Ina aka kwana game da duk ire-iren makirce-makircen da suka yi, kuma waɗanne irin matakai munan Nijar muka ɗauka akan waɗannan mugun nuhi nasu? To alhamdulillah, ka san da mun ka hito mun kai wannan bayani ca sun kai gare mu, saboda Allah menene unhwanin da zan samu in yi ma Nijeriya ƙazahi, in yi ma shugabannin Nijeriya ƙazahi, wani unhwani zan samu? wallahi babu shi. Ni musulmi ne, na san akwai Allah, cinan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa ƙazahi tunda na san akwai sakamako. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba, sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙariya, ya yi muna ƙazahi. menene unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nijeriya don Nijeriya ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sata. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno. Ni da kaina da ke yi mazance na yi wata uku wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno. To menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasa? Abinda na gayi kamata ya yi su je su yi lisahi, su yi bincike, akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne. mai mun san da ba su yin shi tun da zance ne, tabbataccen zance ne, kuma zance ne akwai maharin shi, shine ikon Najeriya akwai bukatar shi. Bukata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba zai samu wannan bukatar tashi ta cika ba. Duk da na hito na yi zance wannan ba su bari ba. Cikin Desamba akwai wani Desamba wagga da ta wuce akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma Muhammad shugaban wanda ya zama maimakon Abubakar Rufa'i wannan na leƙon siri duka na Najeriya shike. To akwai wani mataimakin shi da aka ce ma Shehu Barde, cikin ofis din shi an yi shawarar ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui an ka ce 'yan sayayya ne, Allahumma alam, da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Nijar waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan sun ka taru an ka yi shawarar nan an yi ta tun karhe 10:30 har karhe 4 na maraice. Dukan yadda za a yi a cuta ma Nijar, makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komai da ya kamata dai a bakin ta'adda, wannan a Nijeriya ya